Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na tsimagiyar kan hanya. Shirin da yake zuwa daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwa al'umma. Mai da shirye-shiryenta a kanan Dabo a unguwar Sharaɗa a kan titin Hauren Wanki jikin filin Mahaha kusa gidan Malam Aminu Kano. Wannan shiri na tsimagiyar kan hanya shiri da yake shiga loko da saƙo domin zakulo muku muhimman mutane, manyan mutane waɗanda suka gaje suka ga yau kuma suka saba da al'amuran jama'a suke gwagwarmaya ta fuskoki daban-daban, kama daga ɓangaren al'amari na al'adun Hausa, kasuwanci, abubuwa dai daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma. To a yau wannan shirin na tsimagiyar kan hanya ya samu gayyata ta Alhaji Ɗayyabu Umar Sharaɗa, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramin hukumar birni cikin ƙwarewar birnin Kano. Honorable Alhaji Ɗayyabu Umar Sharaɗa, sai a salama da masu sauraro. To jama'a assalamu alaikum. To alhamdulillahi kamar da kuka ji wannan sallama Alhaji Ɗayyabu Umar ba bako bane a cikin wannan shiri na tsimagiyar kan hanya. Kuma mutum ne wanda yake gudanar da harkokinsa ta fuskoki daban-daban, duk kowane bangare ana damawa da shi kuma yana bada gudunmawa. To mun kira shi wannan tasha ne domin ya bawa al'umma gudunmawa da za a karu a kuma haska jama'a irin halin da ake ciki musamman a wannan ƙasa da yadda kuma da muke a cikin al'amuranmu da yadda kuma kanmu a ma wannan gaba ko kuma a daidai wannan zamani. A wannan rabu idan ban manta ba a makon da muka yi ta ba da bayanai daban-daban wanda yara sun kiyaye kansu, ka ƙara haska musu rayuwarsu, ta ƙara saituwa, manyan mutane ba ka ƙara gyara musu zaman su, kama daga 'yan kasuwa ne duk dai a wancan karo ka yi magana yadda harkar ƙasar nan ma take cikin daɗi da walwala da yadda ake kwanciyar hankali da nutsuwa a wannan gaba. To a yau da me ka zo? To jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda Malam Labaran ya yi gabatarwa ta farko, wancan sati mun tattauna mun yi bayani game da yadda sha'anin ƙasa ya zama kuma da yadda muka sani a baya. To kamar yadda masu imbaraji suke faɗa suke cewa rayuwa babban rabo ce. Wato ga wanda Allah ya yi nisan kwana zai ga canji da yawa. Canje-canjen nan ya suke meye dalilansu za a kalle su kuma ababen kallo ne ga masu hankali. Dama an ce sai da na gaba kan ga zurfin ruwa. Waiwaye shi adon tafiya ne. Malabaran matukar kana tafiya ba ka waiwayawa to lallai wani abu zai same ka ta baya baka shirya ba. Amma idan har ka san kana tafiya kuma ka tabbata bayan ka akwai masu biyowa, to wajibi ne ka rika waiwayen baya kana kallon wanda suke biye ka a baya waɗanne iri. To wannan zai baka dama ka bawa kanka kariya ko kuma ka taimaka wa na gaba wance na baya masu zuwa. Wato misali na yi bayani a baya da ke cewa ƙasar nan tana cikin yanayi mai daɗi, al'adunmu masu kyau, ɗabi'unmu masu kyau, matasanmu masu tarbiyya, iyayenmu masu ƙana'a, kakanninmu masoya Allah da manzansa, sannan masu gudun duniya. Amma yau Malam Labaran al'amura sun canza, ba haka suke ba. Wannan shine dalilan da suka kawo mu halin da muke ciki. Na sha gaya maka muna da laifuffuka tun daga kan shugabanni, ainihin sarakuna, malamai, mawadata, kowa da irin yadda ya bada gudunmawa wajen yadda aka tsinci kai. To abinda muke kallo idan an maganar rayuwa sai mu ce alhamdulillah. Dundun mutumin da ibaiwa 50 baya lalle ya ga abubuwa da yawa, kuma idan yana da hankali dole ne ya rika tuna abin da ya sani, ya gani, ya ji da wanda yake gani yake ji a yau. Wato saboda irin yadda ake ciki yadda aka tsinci kai baki. Bari mu ɗauko misali. Yanzu muna cikin yanayi na wato matsalar tsaro. Muna cikin yanayi na rashin tarbiyyar matasa. To idan ka ɗauko su matasan nan me ya jawo rashin tarbiyyar nan ne? Shi ma wato wani babban al'amari ne Malabara. Da abin da kaga yana faruwa a cikin al'umma, to lallai idan ka biyo shi a hankali akwai wani abu da ya faru ya afkar da shi. To amma abin takaicin shine waɗanda suke da alhakin kula da shi da dakatar da shi sai kaga ko kula ba su ma yi wajen ba. Wato hankalinsu baya kai. Duk da cewa kuma nan al'umma suke kwarai da gaske. Masu sauraron mu kada ku sha'afa, kuna sauraron wannan shiri na tsimagiyar kan hanya daga
tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 online garkuwa al'umma mai haɗa shirye-shiryenta a kanan dabo a unguwar sharaɗa kan titin hauren wanki ƙarƙashin jagorancin labaran isa sharaɗa wanda muka samu bakon a wannan rana honorable Ali Ɗayabo Umar Sharaɗa tsohon 'yan takarar shugabancin karamar hukumar birni da kewaye da ke nan jihar Kano a tarayyar Najeriya kuma shine tsohon kamsilan lafiya na karamar hukumar birni wanda a lokacin da yi jagoranci wannan ma'aikata ta lafiya ta karamar hukumar birni al'umma sun gane cewa lalle lafiya wata aba ce da ya kamata a ce ana kulawa da ita kuma kamar yadda ya kula da ita aka bada gudunmawa ta bangare daban-daban kama daga magani da shawarwari da kuma inganta asibitoci da dai sauransu. Ai akwai irin public opinion din nan da mutane suke yi ina jin biyu din mutane amma yawanci wasu ba ma sa kama layin sai ka ji mutum ya zo ya ce ai shugabanninmu ne ba sa kaunar mu a'a ni ba na cikin wanda zan ce shugabanni ba sa kaunar mu a'a sai dai in ce shugabanni ba sa fuskantar abin da ike biye da mu sun manta abin da iyayenmu suka yi a baya suka yi daraja suka ba mu daraja suka ba mu kariya amma ba kaunar mu ne ba sa yi ba amma ga dukkanin mai sauraro ga misali yanzu anya ko mutum ya haifi ɗansa ya wato anishin ya je ya nemo uwar yaron ya aure ta ta haifi yaron ya tarbiyantar da yaron ya tashi ya zama mutum daga baya kuma a ce wannan uban ya dawo baya kaunar wannan nan sai don dalili mai karfin da sai ma ina ma dalilin misali ma ka ce wannan dan wai a zo a gaya masa cewa ai babanka baya kaunar ka idan ko dan nan ya yadda ko dan ko ya san shi mutu shi wannan ma irin da ne tukuna gaskiya akwai da alama ya san daga ina ya fito mutum ya tare ka ima campaign ya gaya ma ce babanka baya kaunar ka yana ga ya dauke ka mahaukaci ne zaka duk mai cewa shugabanninmu ba sa kaunar mu yayi kuskuren fahimta su ba kaunar mu ne ba sa yi ba to ne ya abin ya amma to yanzu kamar misali malam labaran yanzu mutumin da ya tashi daga yankin kasar Hausa ya tafi yankin kasar Kudu ko Yamma yana kallon shi dan can ne ya zama mutanen can za su ɗauke shi a su shi shugaban da ka zaɓa daga nan in ya ce shi baya san al'ummarsa to waccan al'umma yake so su suka kai shi inda ya je kaga akwai ayatan bayana al'amarin ba haka yake ba wato shugabannin ne aka ɗauke hankalinsu da sha'anin mulki da sha'anin kuɗi da sha'anin sharholiyar duniya sai suka yi watsi da abin da ya shafi al'adarsu addininsu tarbiyyarsu yankinsu duk gaba ɗaya suka manta misali lokacin da turawa suka zo suka danno bayan sun yi kankarin din Najeriya suka yanko bangaren arewa ai sun zo sun tarar da mutanen arewa da addini da sana'a har suna saƙa su yi saƙa da kansu noma auduga kuma su saƙa audugar su ɗinka riga su saka sannan kuma mutanen arewa suna da kotu da sarakuna da alƙalai da suke yanke hukunci a wancan lokaci sun shigo ƙasar nan bature ya je tarar da mutum kilomita 10 da gari a gindin bishiya yana karatun ƙur'ani shi kadai ai kaga wannan yana da addininsa raba shi da shi ko sai da kashe shi to kaga ba da wannan za su raba mu da addini to shine da ya sharholiyar duniya ka ɗauko abubuwa daban-daban wa'inda ya kamata a ce al'ummar wannan ƙasa tamu musamman arewacin Najeriya me za a ƙarƙare mana da shi wanda za a ba al'umma faɗakarwa ko tsoratarwa ko kira ko sha'awa. Sakona na ƙarshe ga al'ummar wannan ƙasa ta mu musamman mutanen arewa gaba daya lallai mu dawo cikin hayyacin wato mu kiyayi nuna ƙabilanci wa junanmu sannan mu kiyayi nuna bambancin aƙida ta addini a tsakaninmu domin wannan addinin namu na musulunci shine darajar mu gaba daya duniyar mu da lahirar mu kuma dukkanin kowanne musulmin in bai karanta ba ji malamai suna faɗa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan addinin namu zai kasu kungiya 73 amma ɗaya ce ta gaskiya sahabai suka tambaye shi ya rasulullahi wanne ne ɗayan ya ce waɗanda suka tsaya akan abin da ni da sahabbai na muka tsaya wato shine alkitabu wa sunna da zaka auna abin ka gane yau duk kungiyoyin nan wanda duk ka taba shi kungiyarsa ce za ta zo ta kare shi kaga kungiya yake ba addini ba amma da za ka ɗauko ahadari ko ishimawi ko risala duk wanda ka taɓa ka ce nan ba daidai ba ne to duk malaman da suke cin wancan ƙungiyoyi da sauran ƙungiyoyin duniya da suke afirka da na ƙasashen laraba da tura za su yi ca a kan sai ka kawo hujja duk sai a bar bangare ɗaya sai a kuma abu ai wannan an yi shi ne saboda girman Allah ba don ƙungiya ba ka ja kafa ƙungiyar yan ahadari akwai yan ƙungiyar ishimawi akwai yan ƙungiyar iziya akwai yan ƙungiyar risala
akwai 'yan kungiyar muwadda, akwai 'yan kungiyar sahih bukhari, akwai 'yan kungiyar bulugul marami, akwai 'yan kungiyar bin maja. Wato na fahimce ka duk kungiyar da kake yi to kai ka sauka da kuma wannan a to shine fiqhun addinin musulunci, ma baka baka da ilimin addinin. Saboda haka in ka taba su duk duniya ne za su zo suna magana ka hujja. Shi ko na duk wanda ka taba kungiyar sa 'yan kungiyar ne za su kare. Wato da yake wannan shirin tsumage kan hanya ne, malamai sun samu aiki ko suna kan aiki. Shi ka san wannan shirin farkowa da haka ba labaran tsumage kan hanya ita haka take. Fahimta ta kenan ni a wannan da haka bana kungiya. Amma na taso a cikin kungiya. Amma saboda yawo da gwagwarmaya da ne a cikin kungiyoyin addini sai na sauka daga kungiya na rike addini. Sai da haka idan ma labaran ya zo gaya min abin da yake cikin Qur'ani da hadisi na yadda. Amma ya kamun kungiyarsa sai in kalle shi, wannan kungiyarsa ce ya koma bangaren sa na kungiya, kyale shi da kungiyarsa. Wato da abin da mutum zai yi amma ko ba zan faɗa da shi ba, dan uwana ne a musulunci. Yaushe zan tsaya ina faɗa da malam labaran gaba ka tafi can tara hanya ce ba zan fito daga Abuja in shigo talantan in fito in dawo birnin Plateau ba, suna kashe mutane. Ni kuma gashi makwabcina ne kawai dan ya ce ina ta kungiya sun kama rigima da shi na gaba da shi, a ban shirya wannan layin ba. To duka nan mu kawo ƙarshen wannan shiri na tsamagiyar kan hanya a madadin kafatanin abokan aiki na Taitar Madrid ta Igi 24 online garkun al'umma wanda ya dauki wannan sauti su labaran Isa Sharda, ni da na jagoranci shirin na gabatar da shi labaran Isa Sharda nake cewa mu kasance mako na gaba bisalam ma'asalam